Gatanan ku. Labarin Ahmad kashi na biyu, saurayin da ya dage dole sai ya nemo wa mahaifiyarsa magani ta warke daga rashin lafiyar da take. Kai tsaye shiga cikin wannan kofa yana shiga kuma haske ya janye shi. Lokaci na gaba da ya farka kawai a cikin wani waje ya gan shi baki ɗaya shi ne kamar irin farar saharan nan da ake gani a ƙasashen Laraba. Yana tsaye kawai sai ga wani mutum ya bayyana a gabansa, shi ma dattijo ne. Mutumin da yana ɗauke da takobi doguwa, yana zuwa ya tsaya a gaban Ahmad. Ya kai wannan saurayi, ni ne mai gadin wannan ƙofa, kuma wannan ƙofa duk da ba a biyan kuɗin shiga, amma jarumai kaɗai nake bari su shiga cikin wannan ƙofa. Fito da takobinka na gani idan kana da ƙarfin da zan baka dama ka shiga cikin wannan ƙofa. Ahmad kawai murmushi bai ma tsaya wata ba, shi ma ya zare takobin. Akan takobin tasa kawai sai walƙiya ta fara tartsatsi. Abu ne sananne, dama jinin Wilberforce da gidansu suna da ƙarfi a jininsu, suna da dama da suke sarrafa abubuwa da dama wanda ragowar mutane ba sa iyawa. Shi ne ma ya sa suka mulki gabaki ɗaya mutane kafin zuwan wannan masu baƙaƙen idanuwa. Da dattijan da Ahmad tsalle suka yi suna kai wa juna sara, sai wata wuta wadda take koriya ce ta fito daga jikin takobin wannan mutumin, ta haɗu da walƙiyar takobin Ahmad. Ɓangarorin guda biyu suka tura juna baya, kowa a cikinsu ya ji ƙarfin juna. Suka sake yin tsalle suka taso. A wannan lokaci kawai sai Ahmad ya ƙaddamar da wani tambari da yake gaban goshinsa. Jan ƙyallen da ya sa ya ɗaure goshinsa ya warware ya faɗi ƙasa, yayin da tambarin ya fara fitar da haske. Nan da nan gaba ɗaya walƙiyar da take kan takobin ta rufe jikinsa, ya ƙara sauri sosai da sosai. Kafin ma wannan dattijo ya ankara, Ahmad ya fice ta jikinsa ya sare shi. Dattija kawai tsayawa ya duba jikinsa, ya ga gabaki ɗaya babu wani sara, babu jini, kuma shi dai ya tabbata Ahmad ya sare shi. Ya juyo yana kallon Ahmad yana mamaki. Ya buɗe baki kenan zai yi magana, ya tambayi Ahmad menene ya faru, me amfanin saurin idan ba zai iya saransa. Kawai sai ji hannunsa ya fara karkarwa, sai gabaki ɗaya ciwo ya fito, jini ya tsage a hannunsa. Nan da nan alamu na mamaki da wasi suka bayyana a kan fuskar wannan mutum. Ahmad mai da takobin sai ya juyo kalle shi yana murmushi. Wannan ita ce takobina, wadda ta fi takobin gaya wa jini na wuce ƙarfi. Na sa mata suna da takobin waswasi. Duk wanda na sara sai an ɗauki daƙiƙa sama da 3 sannan saran yake fitowa. Ko kaza aka yanka ba za a ga yankan ba sai bayan daƙiƙa 3. Za ka tara duk wanda na sara yana mamaki, alamu na waswasi suna kan fuskarsa, ya rasa ma yaushe ne aka sare shi. Ka buɗe min hanya na wuce, ba ni da lokacin ɓatawa ana. Babban jarumi Ahmad yana gama magana ya fara wucewa yana tunkara hanya. Wannan dattijo babu yadda ya iya banda ya buɗe wa Ahmad hanya ya wuce. Bayan Ahmad ya wuce ne sai kwatsam ya bayyana a bakin wani ƙatoton gari. Yana zuwa daidai ƙofar garin sai ya ga gabaki ɗaya yana ce ta rufe ko'ina a garin, kamar irin an shekara da shekarun nan ba a shiga ba. To shi kuma dai labarin da yake ji doron ƙasa ta 4 ba haka yake ba. Kuma doron ƙasa ta 4 wancan mai maganin babar ya ce masa zai ci. Ina ne kuma nan? Yana ƙarasa ya sa hannu ya tura ƙofar sai ya ji ashe a buɗe take. Ya leƙa ciki, yana shiga kawai sai ya ga jeri ne na wasu irin manya-manyan mutane, sojoji sanye da silke, dukkaninsu suna kallon sama. A wannan lokaci sai Ahmad ya fuskanci kamar ba hanya ya biyo daidai ba. Ya juya zai fita, to amma kuma ya tara ƙofar ta rufe. Yana juyowa waɗannan manya-manyan samudawa wanda kamar ma ba su da rai, sai kawai ya ji wasu maganganu sun fara fitowa daga bakinsu. Ururu, sai mun yaƙe ku, ko da kun ɗaure mu a cikin garin nan kun hana mu fita. Za mu yaƙe ku daga inda muke, ko da kun ɗaure harshenmu da baƙaƙen idanuwanku kun hana mu magana, sai mun yaƙe ku da zuciyarmu, kai ko da kun kashe mana zuciya sai mun yaƙe ku da tunaninmu. Ahmad ya fara ƙoƙarin fita. Tabbas idan dai har hasashensa daidai ne, to ire-iren waɗannan
wasu irin rundunoni ne wanda mahaifiyarsa takan gaya masa cewa su ma sun yaƙi da Ururu a lokacin da Ururu suka zo. Sun samu sun tsere, amma Ururu sun ɗaure su sun hana su motsi saboda muguntan masu baƙaƙen idanuwa. Saboda haka tabbas yana buƙata ya fita daga wajen nan, saboda ƙarfin ire-iren wannan rundunar ta yi yawa. Ƙarfi ne irin na mutanen da kada shi ma ya halaka bai sani ba. To amma ya nemi hanya rasa, sannan wannan muryar tana ta dukan kansa. Kawai sai ya ji ya fara jinjiri, bai san lokacin da ya kife ba. Bayan ya faɗi ya suma ne, sai wata kyakkyawar budurwa, saboda kyawunta jikinta haske yake, ta shigo cikin wannan gari. Tana zuwa sai ta ɗauke shi a kan dokinta ta tafi. Lokaci na ƙarshe da Ahmad ya farka, yana gefen wani ƙatoton ruwa mai kama da teku, amma kuma gabaki ɗaya ruwan nan baki ƙirin ne. Komai dai na wannan waje da ya shigo na sihiri ne. Ahmad ya dudduba gefensa bai ga kowa ba, babu budurwar, babu alamunta ta tafi. Kawai sai ya ƙarasa daidai inda ya ga wani kwale-kwale, ya hau ya kuma fara tuƙi wannan kwale-kwale. Yana ciki ne ma sai ankara, ai ba ma ya buƙatar sai ya tuƙa kwale-kwalen da kansa yana tafiya kamar ya san wajen da zai je. Dukkanin wani abubuwa na mamakai shi Ahmad a wajensa ba wani abu ne, tun da yake gidansu na Wilberforce dama gida ne da suke da ƙarfi da sihiri da suke amfani da shi su taimaki mutane. Ya san cewa tabbas a cikin hanya yake, kuma ba daɗewa zai fita doron ƙasar na 4. Ai kuwa haka aka yi, ba jimawa wannan jirgin ya je ya kai shi ƙarshen wannan bakin ruwa. Sai dai kuma ƙarshen ba wai ƙofa ba ce ba da za a shiga, gabaki ɗaya kogin ne ya tsaya ya katse kamar an yanke shi. Ahmad ya fara lissafi, baya so ya faɗa ramin nan, ya za a, to amma kafin ma ya ce wani abu, kwale-kwalen ya ɗauke shi ya jefa shi. Ahmad ya fara lissafe-lissafe yaya zai iya kare kansa, amma ina kafin ma ya wani tunani, hajijiya ta ruwa da abubuwa sun ɗauke shi sun juya kansa. Sanda ya farka ma kawai ganin sai a sume yana cikin wani ɗan tanti, sannan kuma ga wasu mutane nan yana ji suna magana haka sama-sama, bai ma ji me suke cewa ba sosai. Da ƙyar da ya buɗe ido, kawai sai ya ji wani a cikin mutane yana cewa ya farka. Yana jin muryan mutumin, Ahmad ya gane ta, ya zo doron ƙasa na 4. Ai tabbas irin wannan ne harshensu, saboda wani lokacin suna hawa doron ƙasa na 3 su zo su cinikayya su ɗan sai kaya su tafi. Ya gane yanayin bakinsu yadda suke magana. Bayan da ya gama buɗe ido ne sai an karga baki ɗaya kayan sarauta ne a jikin waɗannan samari 2 da kuma wata kyakkyawar budurwa guda 1. Shi kuma akwai ankwa a hannunsa da kafarsa sun ɗaɗɗaure shi kamar suna jin tsoron kada ya gudu. Haha, sannu da tashi, kada ka damu da ɗaɗɗaure ka da muka yi. Mun daɗe muna jira ka tashi, kuma mu ne muka ceto ka daga wancan ruwa da ka faɗa. Baka san mu ba mu san ka ba, amma ba wai kaɗai a cikin wancan ruwa muka ceto ka ba, hatta a cikin wancan gari da ka je ka shiga ka suma, mu ne muka ɗauko ka, muka fito da kai, muka kuma kawo ka inda za ka shiga hanya ya kawo ka wannan doron ƙasa na 4. Abin da muke so mai sauƙi ne, za ka ɗasa jininka a kan wannan allo. Saurayin da yake magana ya zaro wani allo mai kauri ya nuna wa Ahmad. A tsakiyar waɗannan rubuce-rubuce akwai magana da za ta fito daga cikin Allah, muna so ka gaya mana. Kada ka tambayi me yasa muke so mu sa jininka, mu ba za mu sa namu ba. Kai kaɗai ne za ka iya jin wannan magana. Sama da shekara 10 muna jira mu shiga cikin wancan gari, ba mu samu dama ba, amma kai kana zuwa ka sa hannu ka tura shi ka shiga ciki. Saboda haka muna da tabbas in ka sa jininka a cikin wannan allo, za mu ji abin da muke so mu ji. Dukkanin alamu samarin ba sa so su ɓata lokaci. Shi ko Ahmad kawai tunane-tunane yake a cikin ransa. Ko ma me suke so su ji, ba ƙaramin abu ba ne. A ɗan ƙaramin shekarunsa ya san matsala idan ya ganta. Idan yanzu ya sa jininsa suka riga suka ji abin da za su ji, me zai sa ba za su kashe shi ba? Shi kenan shi kuma ba za su sake shi ba. Duk abin da suke faɗa su sake shi wataƙila ƙarya ne. Sai dai ba su ba wa Ahmad zaɓi ba. Kafin ma ya ankara, wannan saurayi ya zaro ya wuƙa ƙarama, ya yanki hannunsa tukun, sannan ya ɗiga jinin a kan Allah. Nan da na Ahmad ya fara jin maganganu a cikin kansa. Bayan kimanin minti 1 maganar ta tsaya. Ahmad ya zazzare ido saboda abin da ya ji, jikinsa ya fara rawa.
wasu maganganu ne wanda idan gaskiya ne kuma idan da za a bayyana wa duniya su da tabbas zai iya jawo wani yakin duniya. Ya ɗago kai yana kallon waɗannan samari. A lokaci na farko ma ya ji a ransa yana so ya san su waye waɗannan samari. Su kuwa samarin abin mamaki juya suke suna kallon waccan kyakkyawar budurwa da take zaune a kan kujera bata motsa ba har yanzu. Budurwar gyaɗa musu kai ko da ta gyaɗa musu kai sai kawai mutumin da yake tsaye a gaban Ahmad ya fashe da dariya. Haha, tabbas ‘yar uwata towa da ke ba ƙaramar shawara ba ce ba mai kyau. Sannan ya juyo gaban Ahmad. Kai haƙuri saurayi, ba zan iya barin ka ba ka tafi bayan bayanin da ka ji. Kai ma ka san idan wannan maganganu da ka ji suka fita mutanen duniya suka sani za su jawo hargitsi da tashin hankali. Saboda haka kai haƙuri kashe ka zan yi, ba zan iya rabuwa da kai ka tafi ba. Abin da Ahmad yake tsoro ya faru, to amma idan dai Ahmad ya lura da abubuwan da suke faruwa, su samarin guda biyu ba su ji muryar ba. Hammad macen ma bata ji ba, shi kaɗai ya ji, domin murya kama a cikin kansa yake jinta. Nan da na ya fara lissafi can sai ya ankara da abin da ya faru. Wannan mutane su ma mutane ne na musamman da ake kira da ma'abuta izza. Su ma suna amfani da ƙarfi na fasaha irin walƙiyar da yake amfani da ita. Kuma fasahar waccan mace akwai yiwuwa tana karanta tunani, ta shiga cikin kansa ta ga abin da ya ji, shi yasa ma namijin ya juya ya kalle ta. Idan da gama garin mutum ne ba wanda ya fito da gidan Wilberforce ba da ba lalle ya gane me ya faru ba, amma nan da nan Ahmad ya gane. Saurayin ya daga takobi zai kawo wa Ahmad sara. Budurwa ce da take zaune ta gyaran murya. Ba ka ganin bai kamace ka ba a matsayinka na jini na sarauta ka saba maganar da ka faɗa? Me zai hana ba za mu rabu da shi ba? Daga nan ma inda yake ba zai iya zuwa inda mutane suke ba. A kan hanya wata dabbar ruwa ko wani dodon zai cinye shi. Kada kana alamu kyakkyawar budurwa ba ta so a kashe Ahmad. To amma kuma saurayin girgiza kai, a'a, irin wannan yara masu ƙarfin jini taurin rai ne da su, wanda mu tabbatar mun kashe shi ba ta matsala. Ta buɗe baki za ta sake nemo wa Ahmad afuwa, ya girgiza kai ya kawo wa Ahmad sara. Ina Ahmad shi ma ba zama zai yana kallon su ba. Tartsatsi ne na walƙiya ya feshi a gabaki ɗaya ɗaki. An kwadda suka ɗaure shi ta katse. Kafin ka ce mai wannan ɗakin da tantin gabaki ɗaya ya kama da wuta. Ahmad ya tsalle ya fice daga cikin ɗakin. Nan da nan tambarin da yake goshinsa ya fara haske. Ya ɓace daga inda yake yin tafiya da mugun sauri, kamar irin waccan tafiyar da ya lokacin da ya amfani da waccan takobin ta waswasi. Ya ɓace. Dukkaninsu suna tsaye a wajen, kayansu sun yi fitu-fitu saboda ƙura da hasken na walƙiya, wani wajen ma ya ƙoƙƙone. Budurwar ce kaɗai inda take zaune da kujerarta da kayanta ba abin da ya same ta, tana nan da kyawunta. Suka juyo suna kallon juna suna cije haƙora. Saurayin ya gudu, ba su samu damar kashe shi ba, sannan kuma ya tafi da wannan sirri da ya riga ya ji. Idan suka koma gida suka gaya wa mahaifinsu zai iya musu mummunan hukunci a kan wannan sakiyar da suka yi. Shin yanzu gida za su haƙura su koma aka, ko kuma za su bi Ahmad ne su fara lalibi? Yadda ya fita da saurin nan kama shi zai yi wahala. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera, mu haɗu a Fattiri domin jin yadda Ahmad zai shawo kan wannan matsala ya kuma nemo Tariful Factor ya sama wa mahaifiyarsa lafiya. Kada a manta a danna mana subscribe na tashar mu ta YouTube, a kuma yi following ɗinmu a TikTok. Kowane account ɗinmu sunansa Magajin Wilberforce. Bissalam.